gidan nan idan kika fita za ki ga abin da zan yi miki. Kada ki kuskure ki fita. Wallahi nayi da na sanin auren ka da nayi. Dama na gaji da ke. Dama na gaji da ke. Wallahi zan tura ki gidan ubanki. An kawo man ƙaranka ne. Ƙara ta kuma. Ƙwarai kuwa. Wane ne ya kawo maka ƙara na? Matarka mana, tsohuwar matarka wadda ta fita babu sakamako. Matan da muka rabu ita gabaki ɗaya babu kare ban damo wanda ko a hanya ma ban taɓa ganin ta ba? Amma ai kai ka san haƙoƙin aure. Ka sani aure raya sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ci da ita ne bana yi ko kuma shayi da ita ne bana yi da zaka zo kana faɗa min irin waɗannan maganganun. Wai ta kwana in tambaye ki, da izinin wane kika fita cikin gidan har kika tafi wurin Nura, kika je kika san da shi wannan abin? Ya ina ma magana malam ka wani sanya takalmi ka tafi ka bar ni ko kuɗin da za mu yi cefanen rana ma baka bar mana ba. Haba Hauwa, fita fa zan yanzu na nemo, zan bar miki babu ne? Nura kai wani irin miji ne mai mataccen zuciya ka duba ka gani gida ma ya gagare ka sai a gidan gado muke. Shi ma yake dukan nan, mijinki. Ke, wuce ki shiga cikin gida, wuce! Wuce ki shiga cikin gida. Ke! Hauwa, je kika rame kika lalace haka? Dukkin bikin koma tsohuwa Hauwa. Da yar gayu da ke mace mai kyau. Dukkin lalace haka? Talauci dai ya sa kin rame kin lalace? To me matsalar ki? Ni wani labari nake ji yana ta yawo a gari. Wai ka saki matarka. Matata fa. Zira ala Bashir, duka yaushe aka yi auren da har za a yi saki. Ko fa haihuwa ba ta yi ba. Wannan ai ba daidai bane, matarka ce ba an baka amana ka rinka dukan ta? Babu abin da ya shafe ka da matata, saboda ka wuce ka kofar gidan nan. Dan uwar ka ina abin da ya shafe ka. Wannan ke siyo ne ya shafa aurata. Kai shi Gai, bai kiyaye ni. Wallahi da ba ka san duhu, wanda ina abin da ya shafe ka. Bashir. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan yi haka? Dara mana dakata, kar ka ga maganar banza. Na fa taimake ka ne, ɗauke ka na kawo ka gidana saboda gidanka ya rushe. Idan ka ce za ka ci gaba da samun ido, zan maka checking out. Bashir, na ce babu inda zan je ni. Kai duk abin da za ka yi kuɗinka ne kuma na ci babu inda zan je ni. Ni kake gaya wa fafutuka ko? Bari ka ga fa. Alhamdulillahi, kace kanni. Kanni ai na uwarka ne. Sannan kuma da kace kana da kannan yayi, ai wannan na yan uwanka ne ba naka ba. Ka jira idan ka haifa ta tabara satin haihuwa. Kana haifa sai ka zo ka tare ni ka gaya min wannan magana. To an gano mu a iskancin mu zana iya mu lafiya. Shi wannan labari ne ba mu samu akan shi ba. Ai maimaita aji sai dole. Ai haka kace? Kai, kan ku damu wallahi, kan ku mun kisa cikin gida ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke, ba ba ta magana ne kai.